Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon wani darasi. Wannan darasi ne na science. To, a wannan darasi ɗin za mu gabatar muku da science sannan mu fara muku science ɗin kamar yadda muka yi muku alƙawari. To, ga waɗanda suka sani su ɗan yi haƙuri za mu yi wa waɗanda ba su sani ba bayani. Idan aka ce science ana nufin kimiyya, sannan shi kimiyya ɗin yana da wasu matakai, yana da wasu dokoki, yana da wasu abubuwan da za ka bi ko kuma hanyoyin da za ka bi ka iya yin wani abun da zai zama karɓaɓɓe ne a cikin kimiyya. Ba za mu yi zurfi a nan ba, a hankali hankali za ka zo ka gane kuma za mu riƙa yin bayaninsa ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya. To shi kimiyya ɗin ya rabu kashi uku, misali nan kimiyya, to ya rabu kashi uku. Daga cikin kimiyya akwai physics, daga cikin kimiyya akwai biology, daga cikin kimiyya akwai chemistry,